Bayani game da Pi Application kashi na ɗaya. Na san mafi yawancin mutane ba su san yadda application na Pi yake aiki ba. Wanda wannan application na Pi ni ina ganin cewa ya kamata ya zama wani course mai zaman kanshi a makaranta domin yana ƙunshi da abubuwa da yawa da kuma ilmuka na technology. Wanda ganin yadda aka sarrafa wannan application kadai ya isa ya tabbatar ma da cewa lallai Pi network ba abin wasa bane, ya kamata ka dauke shi da muhimmanci. Kuma hakan zai baka dama ka ainihin tara abin da ya kamata ka tara saboda irin abubuwan da idanunka za su gani ma a cikin wannan application. Don haka zan rika kawo mana ainihin bayanin wannan application kashi da kashi, ma'ana zan rika yin shi kaɗan ta yadda mabiya wannan ainihin Pi network za su fahimci yadda wannan application din yake aiki, domin yana kunshi da abubuwa masu tarin yawa wanda mafi yawanci daga cikin mutanenmu ba su san da waɗannan abubuwan ba. Don haka kowane bidiyo na yi, don Allah ka yi ƙoƙari ka sharing ɗin shi zuwa ga sauran 'yan uwa domin su amfana, domin kuma su san ilimin da ke ciki, domin hakan ne zai sa su goge su ainihin yi ƙoƙari su kula da account ɗinsu ta yadda ba za a yaudare su ba ko a cice su a raba su da abin da suka tara. Wannan shine bayani kashi na ɗaya. Don haka kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, zan ainihin fara muna bayani one by one tun daga abin da ya shafi wannan X safety center, wannan chart, wannan security cycle, gashi nan a gaba ɗaya wannan abubuwan da kuma wannan menu da kuma dukkan abin da ke cikin shi. Amma na farko za mu fara da ainihin wannan wurin da aka rubuta 0.01, wanda ainihin shine abin da kake samu fa awa, ma'ana yawan abin da kake samu kowace awa. Don haka a wannan wurin ne za ka gan shi inda aka rubuta 0.01 din nan. Don haka wannan tana samun 0.01 ainihin kowace awa. Don haka bari mu shiga ciki mu ga irin abubuwan da yake kunshe da su. Yauwa, so kamar yadda kuke gani, bayan mun shigo ciki ya buɗe kamar haka. Za mu ga wannan wurin an rubuta ainihin session end 6:31 kuma total mining rate 0.0127 per hour. Don haka bari mu ɗauke su one by one domin ganin ya suke aiki. Wannan na farko da kuke gani da aka rubuta mining session end 6, abinda ake nufi shine wato wannan mining din da ka danna zai tsaya sura awa 6 ya tsaya. Don haka idan kana son ka san wani lokaci ne mining ɗinka zai tsaya, kawai ka shigo wannan wurin, kana shigowa zaka ga sura awa nawa ya rage domin ya tsaya, ka dawo ka sake dannawa. Wannan na farko kenan. Sai na biyu, wato wannan wurin da aka rubuta total mining rate. Total mining rate wato abin da kake samu a kowace awa shine 0.0127. To amma ta yaya aka samu wannan total mining rate kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo? Ana samun shi ne ta wannan, wato wannan wurin da aka rubuta base rate da kuma boosters da kuma reward. Don haka za mu shiga kowanne daga cikinsu domin ganin yadda yake aiki. Da farko za mu fara shiga cikin wannan da aka rubuta base rate, gashi nan 0.0029. Bayan mun bude shi za ku ga this rate is dynamically compute menene based on how much pioneers overall are currently mining and the total available left to distributed. Wato wannan da kuke gani da aka rubuta 0.0029 shine abinda kowanne mutum zai rika samu fa awa idan yana mining, musamman ma waɗanda suke sabbi. Don haka wannan shine general abinda na'urar aka bata damar ta ainihin bawa kowa idan yana mining, shi kadai abinda zai rika samu, matukar dai baka yi adin da abinda ake cewa reward da kuma boosters ba, ma'ana irin su security cycle da sauransu wanda zamu zo bayani kansu. Don haka wannan shine kowa yake samu generally, wanda hakan na nuna cewa sai kayi wata biyu kamin ka iya samun Pi network guda biyu. Sai kayi wata kafin ka iya samun Pi network guda biyu. Yawwa, so na farko kenan. Sai na biyu za mu bayani game da wannan da aka rubuta boosters. So kamar yadda kuke gani gaba ɗaya wannan wurin yana magana game da boosters ne. Don haka bari mu buɗe mu ga ya abin yake. So kamar yadda kuke gani, yawwa, kamar yadda kuke gani boosters an rubuta 346.87. So bari mu wuce zuwa nan pioneer 100%. Don haka yana samun wannan daga security cycle. Security cycle din nan kamar yadda kuke gani shine ainihin abinda za ka rika samu daga members waɗanda suke ƙarƙashin ka ko kake da su cikin contact ɗinka waɗanda suke mining Pi network. So a wannan dai
ba ainihin security cycle, ban sa security cycle kuɗi ba, shi yasa za ku gan shi 0.20%, 0.00. don haka bari mu dan danna detail ɗin nan ku ga ƙarin bayani game da wannan security cycle da kuma amfanin shi. So kamar yadda kuke gani wannan shine security cycle. Da zan taɓa wannan wurin da aka rubuta add contact, to zai bani dama ne add security cycle har sai wannan wurin ya dawo strong. Daga nan zai rika ainihin mining ina zai dan ƙara boosting fiye da yanda nake samu. Wannan kenan game da security cycle. Idan ka yi ƙasa kuma kamar yadda kuke gani ga wani wuri da aka rubuta lock of reward. So wannan lock of reward kamar yadda kuke gani, lock of reward ma'ana abinda kake samu daga lock up din da kai. Wato lock up din da kai yana sa kana samun wani additional of percentage na mining rate ɗinka na abin da kake samu. Don haka bari mu danna wannan wurin configure din da aka rubuta domin ganin ya abin yake. So kun ga percentage inda na kulle 50% kuma 3 years. So hakan ya bani dama mining ina ya ƙara boosting zuwa wannan level din. So wannan shine. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa Pi network din na an tsara shi bisa tsari mai kyau. Tun da na fara mining kun ga abin da na samu, you have completed 294 mining session so far, ma'ana su 294 ina danna wannan mining tun daga lokacin da na fara zuwa wannan. Kai ma ka je ka duba naka. So wannan shine booster rate na ainihin lockup ina da ne setting, kun ga amfani shi. Don haka za mu sake komawa ta baya domin ganin ci gaba da ganin abin da kenan. Sai kuma wannan wurin da aka rubuta lock of reward, mun gama da wannan wurin da aka rubuta boosters. So lock of reward kamar yadda kuke gani, lock of reward, yanzu za mu je ga lock of reward. So a lock of reward din nan za ku ga akwai referral, ma'ana referral team, yawa ga kuma pioneer na farko, wato abin da kake samu bayan kai inviting za ka baka Pi network guda daya. Akwai kuma utility usage bonus wanda za mu buɗe domin ku ga ya yake aiki. So kamar yadda kuke gani, na farko ainihin referral team wanda gashi nan za mu buɗe gafin inactive, wato wayanda ba active ba a cikin referral ɗinka. Nan kuma idan kana son kai inviting ɗin wasu new users zuwa ga mining ɗin Pi network ta hanyar referral code ɗinka, sai ka danna wannan wurin domin tura musu. Nan kuma za mu fara danna wannan wurin detail domin mu ga abin da ke ciki. So bayan ka danna kamar yadda kuke gani ya buɗe muna ainihin bamu da wani referral sai wanda ya inviting ɗinmu, wanda muna generating wani abu daga gare shi kuma is active. Kamar yadda nake faɗa kuma is active. So idan kuka duba wannan wurin kuma za ku ga an sa send reminder to a reminder message, wato ga ainihin wannan wanda ya inviting ɗinka domin ka danna domin ya yi KYC kuma ya ci gaba da zama active. Wannan shine abin da ake nufi. So za ku ga wannan wurin na reading, hakan na nufin cewa if you are referral team, wato referral ɗinka da security team ɗinka idan har ba su cika mainnet checklist ba kuma ba su yi KYC matukar an ba su dama, to za ka rasa percentage ɗin da ka samu daga gare su. Don haka za mu yi back domin ganin me yake tafiya a kai. So kamar yadda kuke gani bayan wannan referral ɗin da muka gani, referral team, sai kuma wato referral team, sai kuma utility usage, wato to increase this bonus discover and use Pi app. Haka na nufin cewa kenan idan kana using the Pi application wajen gudanar da wani abu, ma'ana Pi browser kana amfani da ita wajen browsing na wasu abubuwa, to zai sa mining rate ɗinka ya ƙara ƙaruwa, wanda mafi yawancin mutanen mu ba su san da wannan ba. Sai kuma node bonus, wanda shi kuma wannan node bonus din ana samu ne ta hanyar masu amfani da node, masu amfani da irin na'urori da kwamfuta wajen mining. To kun ga sun fi mu samu, sun fi mu karuwa, wanda akwai yiwuwar nan gaba watakila sai kana da wayannan abubuwan ne zaka ci gaba da mining na Pi network. So wannan kenan. Don haka wannan shine amfanin ainihin wannan wurin gaba daya, kamar yadda muke gani shine amfanin wannan wurin gaba daya. So wannan shine ainihin bidiyon mu na farko kamar yadda muke gani. Don haka mu yi kokari mu tura ma yan uwa domin su ma su amfana. Sannan kamar yadda na faɗa, ka je kai calculator nawa kake samu per hour, sai ka buga ga kowace rana nawa kake samu, a cikin kwana 30 nawa kake samu. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo kuma na share ku, mana like ku da na ƙarar sanarwa ta yadda da zarar mun sake ɗora sabon bidiyo za a sanar da